Dan amarya kana so ka koyi mana baban ka ya aure ma ba gaya mana ba. Ni zaka ce baba na aure? Ina so faɗa ma abin nan wallahi wani aiki ne dan tare tsarin sa. Ne tare ka wani ba mata ba kai ba mata ba kai ba wani abu ba. To gori za ka manta. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya lau. Alhamdulillah. An gode Allah. Ga ɗinki na kawo. Ga ɗinki nan Allah ba da iko an kawo. Ya ne ɗakin? Lahiya lau dai ake ko? To ma da. To Allah ƙara ruha. Yawwa. To ga ɗinkin ne. To ba za a mai aiki ne. A dai irin namu kawai na talaka ko ba a yi aiki ba. Yawwa. A duba yadin. A wannan insha Allah zai yi wannan yadin. Allah ya yarda. Zai man daidai ko? Zai maka noma insha Allah. Kuma da nawa ne? To gashi. Yawwa. Allah ya taimaka. Yaushe zan zo? Nan zuwa da kwana hudu Allah ya za a samu insha Allah. Nan da kwana hudu. To shi ke. To sai an jima. Sai an jima da gida. To ma da. Yawwa. Kana ji ba? Ina jin ka. Allah ka taimaka kai matso yanzu abin halin mu na teloji fa. Ba zunubi ai ka sani insha Allah. Haka ma ba ta faru. Kai na san halin mu ne teloji. Kai da kullum kada ke faɗa ma wata shawara. Tsakanin da Allah su yake naka mutuncin da aka yi. Da gari ma yadda yake ji ana kuɗi. Su yake naka na da mutunci. Dan Allah ran annabi ga kamar halin mu irin da teloji. Insha Allah ga kula. Kamar yana halin mu da teloji. Allah ya yarda. Ka sani surukin ka ne wa. Ka sani surukin ka ne wurin kuɗi za a ta koya ne kuma kai abin da ya kamata ba. Na ji dan Allah kai ga kada na ce ma insha Allah. Ba ba da damuwa bace ba. Gaskiya ce nika faɗa. Allah ya dama kafin ya zo na haɗa shi. Yau na ga kwana hudu ya cika shi ya samu dawo. Lallai ya tabbas yau kwana hudu ya cika. Haka ne. Wa'adin da aka ɗiba na abu ya cika. Lallai haka ne. Kuma wallahi baba aikin nan bai samu ba saboda aiki ne sun muna yawa wallahi ban samu na ƙarasa shi. To ba damuwa. To dai dawo insha Allah nan da kwana uku Allah ya da na ƙarasa shi. To ba damuwa. Allah ya taimaka. Amin a gaida gida. To madalla sai an jima. Aikin surkin ko aikin wani wallahi kana aji kar sa. Kuma gashi an kace gashi har kuɗi ya dauka ya ba. Kuɗi ya dauka ya ba. Ga ina ma dinkin ma ya mai shi ma ya fuska kai ka kuɗi amma ga zo a shi kuɗi. Kuma ya ki mai dinki. Ba ai ka ga da na faɗa mai na ce ya kawo kaza amma dai ga abin da zai kawo ciya in bari. Kai dan Allah dinkin ga. Ga kai da surkin ga naka yawo bai samu dinkin. Da ya mai dai gaskiya. Ga kai yadda. Kwana nawa ya kusa ne? Kwana nawa yin kwana hudu da na sa mai. Kwana hudu sun cika. Kai ma ka san yanayin aiki ne. Kuma ni wani yanayin aiki? Ina da lokaci. To lokaci. aikin da wallahi kana yi aji aikin da Allah kai na surukin ka surukin ma ka na sani to Allah bai ni. Kuma surukin naka gashi da mutunci. Wurin kunya ne. Aikin nan ne na zo. La gadara. Wallahi baba aikin nan kwana bai samu wallahi saboda kwana juna ɗan jini zafin jiki ban ɗan taɓa aiki ba wallahi. To ba komai. Ya jikin? A jiki alhamdulillah. Allah ƙara sa. Amin. Allah ƙara sa. Amin. Yawwa. Yanzu yaushe ya kamata yanzu. Nan da kwana biyu insha Allah ka zo da an gama shi. To shi ke nan ba. To ba. Zan koma. A gaida gida. To sai an jima. To madam. Kai ana ne baka ɗinki ɗinkin nan ba. Wallahi ban samu ɗinka ɗinkin nan na shi ba na mai gidan nan ba. To saboda me? Ina aiki ne kuma ka sani. Assalamu alaikum. Wallahi baka yi mutunci. Sai ga Allah ya taimaki mai gida. Sai a ce ɗinki tun yake aka kawo Kai wai na ji kuna wata fira aka kadda a ce magana dai ba wace. Wallahi ita ce. Dattijon ga wallahi yanzu nan ya tashi yanzu nan ba har da
bai daɗe ta yaje ba. So amma kuma ai ne mai nasiha akan haka. Kai da yanzu ya bari kai mun magana fa. Yanzu da ko ya rantse alaji ne kamar inda ce kasa. Ba dole saboda kunya. Irin kunya ne dattijan nan dattijan arziki. Kai ni ma na ji kunyan nan fa dai ban dai. Wallahi ba ka nuna masa hanya ba. Ba hali bane. Wallahi ba san kunya ba. Ta san kin kai kawo dinki ka ce bai kamata ba. Allah bai bani daman hada. Idan Rahal gadara. Ba sai mun ga ma gaskiya ba. Ko ka so wannan sirgin ka ne bai kamata a ce ka ba. Wallahi kamata ga mun yi wannan. Insha Allah yanzu na sake samun rana nan da kwana biyu. Duk wanda ya samu wannan sun ce wallahi ya hai. Ai na san me ke. Allah saka mai da kwana biyu. Amma dai a tabbata haka za ku. Amma kai Sara ne ka dai gyara dinkin nan ne ko na sirkin ka A wallahi ya aka yi. dan sai ma ina gawa gashi nan ya tafi kuma nan yayin kada Dan Allah. na rasa kana fita ganin ka zai Rahal gadara. nan ya taho kuma nan ya nuhu Dan Allah ya annabi. surkin nashi. God have mercy upon us. Salamu alaikum. Salam. An wuni lafiya? Ya aiki? Aiki alhamdulillah. Madam. Barka da zuwa. Sannun ku. Yawwa sannu. Yawwa. Ko lafiya. Lafiya lau. Ina yaro. Wallahi ya ɗaya tafiya baba. To, Ille ya ɗan tafiya kuma yana gazi ɗan kai kwana ɗaya ko kwana biyu sannan zai dawo. to ba da da Allah to ga sako zan baku. To mai gida ba damu. In ya dawo ya haɗa kayan. To. Ku gaya mishi da Allah. Lalle kora ma ya ce da ya dawo nan da kwana biyu da ya dawo ya ce aikin kawai za a yi. To da Allah ya yi da gama. Da yana gama kila ma ya haɗa shi na ka dawo kila ya baka shi. To ba damuwa. Rahal gadara. To zan koma. Sai an jima. To madam. Lafiya. To. Rahal gadara. Daga yanzu in zai yi tafiya, Da. gayya manta. Ya rinka yi da kawahu ne. Insha Allah za.